Mutanen kishin ƙasa daga ya adawa, salamu alaikum. Yau Allah ya kawo mu cikin wannan gayya ta 'yan adawa, cikin gayyatar kishin ƙasa. To alhamdulillahi za mu ganin bakin abinda Allah ya ba mu iko da yarda Allah. Na ji daɗi da yau Allah ya gama mu da ni da Ibrahim Yakubu cikin bayanan jama'a. Da farko mu mutanen hadan karkara wanda jam'iyya ta kishin ƙasa ita ta haihe mu kuma mun gode. Kuma na biyu zan gaya ma duniya gaba ɗaya abinda yake tsakaninmu da 'yan kishin ƙasa mu dai daga yau mun yaye su ma muna son su yahe mu. Na uku zan gaya ma duka al'umma da ke nan 2016 na gaya ma Firisida Ibrahim Yakuba na cewa shawanga masu iko ba su da amana, ba su da mutunci, ba su da da'a, ba su da imani ko kuma mai haka da shi. Ina gidan kaso yace za a kama musu, na ce mashi kar mu kama musu ko da minti daya, yace ba su za mu kama ba ƙasa za mu kama ba. Za haka duk mai imani ya ka ce mai za a kama ba ƙasa ba su ba, na ce to a ji a tambayi jama'a kuma aka yi shawara aka ce a kama musu. To saboda wannan yau gashi Allah ya sa shekara ta 2021 ta zo za a zaɓe da ta 2021. Muna kira ga mutane duka wanda suka tare na da 'yan adawa da wanda ba 'yan adawa ba suka zo gayyata, da mutanen 'yan misire, da mutanen jamhuriya, da mutanen lumana, da 'yan kishin ƙasa, da 'yan canji su tashi ranar 27 ga wata. Wannan gwamnatin azalima mu kare da ita in Allah yarda. Kuma abin da muke so ku gane, wannan mutanen kowane farti kar ya ji tsoronsu, kamar ragwallaye ne wanda za a yankawa gobe, domin su abokin tafiya suke nema. Kar wanda aka ba tsoro, ko wanda aka razana, kowa ya tashi ya yi kokari saboda mu tsare mutuncin ƙasar mu kuma mu tsare mutuncin jihar mu, saboda in kan lura duk wannan ƙasa, duk wanda ke cikin ƙasar ga ya jiga jikin shi. Na ji dole ɗan ya ce shi ya jiga jikin shi, don ko ta cikin ƙasar da ta jiga jikinta. In kuka lura duk wanda ke cikin ƙasar ga 'yan soji ne, in fardatari ne, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikaci ne, an tilasta mai 'yan sojojinmu ne da ke tsaron ƙasar mu. In ɗan uwansa yana da mana yana suna an hana su zuwa, in ɗan uwansu yana kishin ƙasa yana suna an hana su zuwa, in ɗan uwansa yana suna an hana su zuwa. Kai ya za mu zama da irin waɗanda mutane a zalimai masu hana zumunci. Duk mutum da ke jihar Maraɗi da Nijar ya san wulaƙancin da wannan gwamnati ta mu jihar Maraɗi, ya kamata mu tashi mu ma ranar 27 mu kore su da wannan ɗan katin na zalunci da suka yi da Allah. Kuma ku gani mu nan ne ma ɗayan kasuwa ne, yau wata 60 gwamnati ya maida wa da turanzi wajen 700 bisa 1000, sai yau saura kwana 15 ya ce ya maida ya 50%. Ba mu so. To mu dabbobi ne mu. Kai wata 60 tana cuta al'umma, sai kwana 15 ka ce ka rage musu. Mutanen ma duk ba dabbobi ba ne, ku tashi wayannan mutane a zalume mu kore su da jama'a. Dare za a yi ba da magana ga wasu abokanmu, in zan kwana ina magana zai to da wannan zalunci na ɗan mutane. Na gode, Allah ya saka hukuna ne. Merci bien, honorable.